Sara, kayaway ta zikirin Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Duk wani abu da ake tsoro zai zama matsala, to in aka tunkare shi da Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, Allah yana sa ai nasara kuma ya amintar da matsalar da ake tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ita ce kalmar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi wuta, sai wutar bata zame masa matsala ba, sai ta zame masa alkhairi. Kuma ita ce kalmar da sahabbai suka faɗa ranar yaƙin Badar, sai yaƙin bai zame musu matsala ba, ya zame musu alkhairi. A madadin tsoro sai aminci ya mai. Allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su. Da haka in ka riƙe zikirin hasbunallahu a dukkan wani abu da kake fargaba, insha Allah Allah zai amintar da kai. Kuma in kana da hali ka yawaita shan ruwan zamzam, in kai sa'a ma Allah madaukin sarki sai narkan ma da cutar ba sai an kai ga haka ba. Fatanmu dai Allah ya sa a yi nasara, Allah ya sa a yi asara.